mana alamar ƙararrawa ku kuma yaɗa wannan tasha tamu zuwa ga 'yan uwa da abokan arzikinku. A yau za mu kawo muku tatsuniyar Gizo da Kura. Gata nan ku. Gizo ne dai yana yawonsa sai ya tarar da tarin kashi a wani wuri. Bai tsaya ba ya tsallake ya yi tafiyarsa. Jim kaɗan sai ga Kura ta iso wurin. Ita ma ta ga kashin, amma kuma bata wuce ba. Sai ta kama ci tamkar ta samu abinci, kuma ta ji kashin ya yi mata daɗi. Sai ta ce, lallai duk wanda ya yi kashin nan namansa zai zama mai daɗin gaske. Nan fa ta yanke shawara akan sai ta gano wanda ya yi kashin. Saboda haka sai ta hau wani kututture ta shiga jira. Ta daɗe tana jira, amma bata ga kowa ba. Haka ta haƙura. A cikin fushi ta kama hanyar barin wurin. Tana cikin tafiya sai ta ga wani tarin kashin a ƙarƙashin wata bishiya. Wannan kashin ya tayar mata da kwaɗayin wanda ta ci a baya. Nan take sai ta haushi da ci, ta cinye shi sarai, ta yi gaba. Sai kuma ga wani kashin, shi ma ta cinye shi duka. Haka dai ta dinga tarar da kashi tsibi-tsibi tana cinyewa. Bata rage ko kaɗan ba, amma har yanzu tana mamakin wanda yake yin sa. Saboda haka sai ta sake hawa wani kututture mai tudu. Tana jiran ta ga waye mai yin kashin, amma kuma bata ga kowa ba. Ganin haka sai ta sake dabara, ta tona rami ta shiga ta yi fako. Nan ma bata ga komai ba. Daga nan sai ta buɗe bakinta, wai ko mai kashin ya zo yi ya shige ciki ta cinye shi. Bata jima da buɗe bakinta ba sai Gizo ya je ya yi kashi. Kashin kuma ya faɗa cikin bakinta. Ta ji kashin Gizo da daɗi, ta ce, ashe dama Gizo ne ke yin wannan kashin? Ko ina yake samun naman da yake ci yasa kashinsa ya yi wannan daɗi haka? Don haka sai ta sake laɓewa. Kura dai ta ga gara ta ci gaba da fakon Gizo. Sai ta sake hawa sama, ta shiga jiran dawowarsa. Shiru-shiru Gizo bai je ba sai washe gari. Ya sake zuba kashi. Yana gama yi sai Kura ta sauko ta yi kansa. Ta kama shi tare da riƙe shi gam-gam. Sai ta tambaye shi inda yake samun naman da yake ci. Da fari Gizo ya ce ba zai gaya wa Kura ba, don yana tsoron kada a kashe shi idan ya faɗa. Kura ta ce, ko ka gaya mini ko kuma in kashe ka. Saboda tsoro sai Gizo ya ce, to za mu yi alkawari a yau kawai, wato zan gaya miki. Kura ta ce ta amince. Nan suka kama hanya. Gizo ya kai ta inda yake samun naman. Da zuwansu wurin sai ya ce, buɗe buɗe buɗe. Sai wata ƙofa ta buɗe. Sai suka shiga. A ciki sai ga wani gwafani da sanduna a kafe. An rataye nama ba iyaka a jikinsa. Da shigarsu sai Gizo ya ce, rufe rufe rufe. Nan take ƙofa ta rufe. Da yake masu tsaron ƙofar sun saba ganin Gizo, ba su hana su shiga ba, kuma ba su nemi sanin abin da ya kawo su ba. Gizo ya kwaso nama da yawa ya ba Kura, ta ci, ta yi guzuri mai tarin yawa. Daga nan suka fita suka kama hanyar gida. Da dawowarsu gida, Kura ta shiga tunanin komawa wurin naman nan ita kaɗai. Bayan kamar mako guda sai ta sami labarin sarki ya tafi rangadi. Sai ta sami 'yan rakiya daga cikin danginta, bisa cewa za su je ziyara ne. Suka kama hanya har suka isa inda suka je cin nama tare da Gizo. Da isarsu sai ta yi irin maganar da ta ji Gizo yayi a wancan lokacin. Buɗe buɗe buɗe. Sai ƙofa ta buɗe. Nan suka shiga suka ci nama har suka ƙoshi. Suka labci wanda za su tafi da shi gida. Wato sun ga banza ta faɗi. Ba daɗewa sarki ya dawo daga rangadi. Ya tarar naman da ya yi tanadi ya ragu ƙwarai. Ya tambayi masu tsaro, amma suka kasa yin bayani mai gamsarwa. Sarki ya sa aka tara mutanen gari duka, ya gaya musu ya yi alkawari duk wanda ya gaya masa wanda ya sace masa nama zai aura masa 'yarsa. Gizo ya san masu gadi kan iya tona masa asiri, sai ya ce ya san wanda ya yi ɓarnar. Fadawa suka ce ya faɗa. Nan da nan ya nemi izini, aka ba shi domin ya je ya zo da wanda ya yi wannan ta'adi. Bai zame ko ina ba sai ƙofar ramin Kura.
Da ya tambaya aka ce ta yi tafiya, sai ya ce kash, ashe ba za ta sami irin naman da sarki yake ba jama'ar da ya tara a fada ba kenan. Idan ta dawo a gaya mata, ta je fadar sarki zai yi rabon nama mai yawa. Da jin haka sai kura ta fito daga inda ta ɓuya, ta ce gani ba inda na je, mu tafi in samu rabona. Nan suka fita, ba su tsaya ko ina ba sai fada. Da isarsu 'yan tsaron nama suka ce ba shakka kura ce ta cinye naman sarki. Kafin ta farga, tuni aka hauta da bugu. Da aka kai ta ƙar, sai aka farke cikinta, hanji da tumbi da uwar kashi da dubura da hanta da hunhu da zuciya da ƙashi duk suka zubo. Kura dai a takaice a nan take ta mutu. Sarki kuwa dama mai jan girmansa ne, nan take ya cika alkawari, wato Gizo ya zama sirikinsa. Suka yi zaman su lafiya shi da 'yar sarki. Ƙurin-ƙus ɗan kan ɓera. Abubuwan da tatsuniyar take koyarwa: kwaɗayi mabuɗin wahala, iya gani, iya ƙyalewa, alkawari kaya ne, mai rabon shan duka baya jin kwaɓa, kowa ya daka tarawar wani ya rasa turmin daka tasa. Ku biyo mu a mako na gaba domin jin wace tatsuniya za mu kawo muku. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, kuma yaɗa tashar mu mai farin jini ga 'yan uwa da abokan arzikinku.